Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An cikin wani gida muna muku barka da lokaci, muna muku barka da safiya. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana bi fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karim wa kalamukal qayyim bil rabbil arshil azim. Allahumma nurkita qalbi wa shrah li sadri wa dallik lisani wasta'mal bihi jasadi bihaulika wa quwwatika wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Yan uwa, wannan sirri ne mai albarka, wanda kuma sirri ne insha Allah, sirri ne wanda in dai aka yi wa mutum shi ko kuma mutum aka yi shi, to da yardar ubangiji in Allah ya yarda ana samun dacewa, ana samun nasara, amma fa da yardar ubangiji. Kun san dukkanin abubuwan da zamu kawo muku, ko da mutum sai kaga mutum ya jarraba shi ya ce bai yi ba, to amma kuma san komai nufi ne na ubangiji, ko ba haka ba? To insha Allah wannan dai in Allah ya da in dai kaga wannan abun ka yi shi ko kuma an yi shi, wato ya bani wato gaskiya dai in dan uwanka ne baya rai, wannan shi na kiranye ne. In dan uwanka ko ya bar gida ko ya gudu ko kuma ba a san inda tafi ba, shekara da shekaru bai dawo ba, to insha Allah wannan aiki ne na kiranye. Da yardar ubangiji, kun san komai shi lamari na ubangiji, babu yadda baya kasancewa. Babu yadda baya kasancewa. Wani sai kaga hannu kawai zai daga ya roki Allah, sai kaga bukatar ta biya. Wani kuma za ga yayi ta fama ana ta yi. To dukkanin abubuwan da kaga wato suna kasancewa, to dukkan lamari ne na ubangiji. Wani Allah ya hore masa, wani kuma akwai jinkiri a tattare da shi, wani kuma daga ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, sai ga Allah ya biya buƙatar yanayin abu. To wannan shi dai lamari wannan na kiranye ne. Dan uwanka ne, a'a guduwa yi, yar uwarka ce, a'a ta gudu ne, a'a ba a ganta ba, a'a ba a san inda ta tafi ba, to insha Allah in dai ba wai ta mutu bane ba, ko kuma in dai ba wai ya mutu bane ba, ko ina yake, to da ubangiji ya dawo in Allah ya yarda. In ka ga bai dawo ba, to kawai ka tabbatar dan uwanka gaskiya ba ya raye, ko kuma yar uwarki ba ta raye, ko dan uwanka ba ya raye. Amma in dai aka yi wannan da yardar ubangiji, insha Allah Allah zai da shi. Allah ne, shine bai bin bukata, mu dai sanadi ne, shi kuma duk abin da kaga ya faru to daman sanadi ne. Duk abin da kaga ya afku daga mu ko daga ku, to sanadi ne. To ya Allah ubangiji, Allah taimake mu, Allah ya mana jagoranci, ga nambar mu.